network nan ko ya za ki same shi a gurin rashin ci. Zai zama kwata-kwata bai da tarbiyya bai da ɗa'a. Duk mutumin da aka ce ba shi da wani wanda zai masa faɗa ya tafi. suna kai mu dan hajiya Hajiya ya gudu? ya ce sai da safe Hajiya ji bacci. Na ba mun san baya yi yayi. Yawa ba. hajiya ya ce 16% ya rage mishi dama ya ce sai waya ta mutu zai tafi Anti mami. na'am Like ina so na tambaye oga ya like yanda yake using sense ɗin shi yake rubuta script ɗin shi da kyau. Like ni ban magani wanda yake rubuta kafin ɗin shi haka. kaya